wajen mu murna idan mun ga sun yi wani abu kan kasar mu, saboda mutane waɗanda sun nuna cewa suna tare da mu tun baya. Amma wanda yanzu daɗi ya ga cewa yanzu ƙasa komi ya daidaita, ya zo yana waka shi ya waka ne. Jakadiyar Arewa ce take kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar, inda muka ga Ado Gwanja ya yi sabuwar waka, ya yi wacani waka, inda a yanzu matasa suka fito suka nuna su dai yanzu ba sa tare da Ado Gwanja, amma waka da ya yi sun ji daɗin waka saboda irin abubuwan da aka yi musu a baya a lokacin da abubuwa ba su da daɗi. Amma yanzu abubuwa sun so saisaita, yanzu 'yan Najeriya da wasu ƙasashe sun fara lallaɓowa lokacin da suka ga komai ya yi kyau. Inda ya ƙara da cewa su akwai mawaƙansu 'yan gwagwarmaya wayanda aka sha wahala da su, so don haka su ne mawaƙansu, amma waƙa ta yi daɗi, sun ji daɗi saboda irin abubuwan da aka yi musu a baya. Su ma yanzu Nijar ta tsaya da ƙafarta, ba wai sai ta dogara da wani mawaƙi ba da zai zo ya ce shi yanzu zai yi wa shugaban ƙasar su waƙa. Sun dai ji waƙa ta yi daɗi kuma sun gode, amma suna jan kunnen matasa akan cewa su kuma farga su san me kuma suke yi. Wa'inda aka yi wahala da su kamar su Ƙosan Waƙa da kuma Mamman Sani yanzu su ne suke tare da su a yanzu, da kuma sauran mawaƙa da suke yin waƙa a Nijar ɗin, wa'inda tun tale-tale lokacin da ba daɗi aka samu mulki ake ta samun 'yan matsaltsalu suna tare da su, ba su kuma gushe ba. So mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan batu da ya matsa hazo a social media a wannan satin na waƙar da Ado Gwanja ya yi wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Chani? Menene ra'ayinka? Rubuta mana a comment section. Kai mana subscribe saboda sababbin labarai da muke ta kawowa. Jakadiyar Arewa tana kawo labarai daga jamhuriyar Nijar, Najeriya da ma sauran ƙasashe irin su AES, Burkina Faso da kuma Mali. Kai duk muna kawo muku labari, so ka danna mana subscribe, kai liking, saboda in mun saki sabo yanzu za ka same shi a akwatin talabijin ɗinka ko kuma a wayarka. Menene kuke ganin, meye shawarar ku a wannan abu? Ku rubuta mana a comment section, domin comment ɗinku zai ba da tashi ma akan wannan tafiya da ake yi. Jare ta tsinci kanta a baya a cikin mawuyacin hali a lokacin da aka yi revolution, wato mulki ya dawo hannun soji, yanzu kuma yana hannun soji ne wato Chani, inda yake gudanar da mulki, inda yake ta samun suka, amma alhamdulillahi yana dai ci gaba yadda suka dunkule da ƙungiyar AES. Me za ka ce akan wannan labari? Rubuta a comment section. Jakadiyar Arewa, mun gode.